ni tun da kaga har sun zo har yanzu suna kallo na ina kallon su amma ba su tuntube ni ba, amma sun zagaya bayan fage suna tuntubar jam'iyyar da nake akan duk wanda suke shugabancin jam'iyyar su zare su barta su zo su karba. Yanda ka san dai am robbery, ni ina kallon shi ta fuska biyu. Ɗaya, su masu son su mai da Najeriya jam'iyya guda, wannan laifi ne mai ƙarfi. In ka duba tsarin doka ta Najeriya, tsarin dokoki na hukumar zaɓe, tsarin dokokin ita jam'iyyar kanta mai ci a yau, cewa za a musguna wa kowa a taro a ce an mai da ƙasa jam'iyya guda laifi ne, wanda duk yayi haka ya ci amanar Najeriya ba kuma abin yadda ba ne. Ɗaya tambayar da kai shine ta masu haɗaka. Su masu haɗaka kansu ni na san cewa a yi duk yadda za a kawo canji da sunan taimako ma ƙasar nan shine babban abin yi, amma su waye su wanda suka yi zamba da cin aminci na jiya ne, wanda suka yi rashin gaskiya jiya ne, ko wanda suka tallafa aka dankwafar da Najeriya ta kawo inda take a yau ne. Muna neman a yi haɗaka ta mutane masu zuciya, masu tsoron Allah, masu son Najeriya, wanda za su yi aikin da gaskiya da bauta da amana da tausayin talaka da tausayin Najeriya, musamman yara masu tasowa, saboda ƙasar ta canja ko a samu sanyi a jika. Ni na koma SDP gaskiya ne, amma ba na jin an tuntuɓi ita wannan jam'iyyar akan a zo a yi haɗaka da ita. Ina cikin jam'iyyar, in kuma an yi zan sani. In kuma wanda ake yi ta bayan fage ne wanda doka ba ta bari ba, to wannan mun ji labari kuma mu mun tsawatar, ba za a yi haka ba. Wanda duk suke bin abin su yi ta bayan fage saboda su suna jin suna da kuɗi a aljihunsu, to dama an suka samu mulkin macin amana ƙasar za su yi, to shi yasa muka jajirce. In siyasa ake yi, in demokuraɗiyya ake yi, a bi hukunci, a bi doka, kuma a bi ta tare da sanin nauyi da darajar jam'iyya da darajar 'yan Najeriya wanda suke cikin wannan jam'iyyar. Haka doka ta shimfiɗa. Duk wani abu bayan haka to kuskure ne, ba kuma abin amincewa ba ne ko yarda ne. Najeriya da 'yan Najeriya ba su taɓa samun kansu cikin akuba irin wannan ba tun da Allah ya halicci Najeriya. Azaba da wahala da talaka yake ciki, rashin kuɗi, rashin ruwa, rashin yanda za a yi, rashin abinci, tsadan mai, tsadar waya, tsadar wuta, tsadan komai ma. Astagfirullah. Da wa'annan mutanen suna da daman sakawa iskar da Allah ya bayar ake shaƙa haraji da sun sa, da talaka sun ta mutuwa. To rashin imani irin wannan nasu ban taɓa gani ba. Daɗinta shine cewa shi ma talaka kansa ya waye kuma ya san aina yake, saboda akubar da yake ciki a yau. Ni tun da kaga har sun zo har yanzu suna kallo na ina kallon su amma ba su tuntube ni ba, amma sun zagaya bayan fage suna tuntubar jam'iyyar da nake akan duk wanda suke shugabancin jam'iyyar su zare su barta su zo su karba. Yanda ka san dai am robbery, wato fashi da makami, an zo a kwace jam'iyya saboda da kuɗi a hannunsu. To mu haka muka gani. Nan sun tuntube ni, zan ba da shawara. Ni in kuna so na shiga ganawa mashimfiɗiyar, in kun amince mu shiga, in ba ku amince ba in nemo ta jam'iyya daban. Dan ba yanda za a yi ni na amince da na shiga abin da na san zai cuci Najeriya nan komai kyan shi, abin da zai cuci matasa ko zai cuci al'umma ko zai cuci talaka akan wannan ƙarin zafin da ake da shi. Ni ba da ni a ciki, ba zan shiga ba. Kuma koda ni kaɗai ya rage, Allah yana gani, Allah ya sani, ya san niyyata. Kuma koda waɗansu suna cewa aya demokuraɗiyya likimo ake yi kawai ka shiga cikinsu, kenan ka bi su a ci gaba da cutar Najeriya. Ban da ni a cikin wannan. In Allah yarda, a cikin kowane zafi akwai wata rahama da Allah yake ɓoyewa. Ni na yi imani duk zafi da ya kai zafi, kamar yadda Najeriya take, akwai abin da Allah yake so ya yi. To wannan tunanin nake dubawa.